Dr. Muhammad Tahir kenan shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin kayan abinci da dabbobi ta Najeriya waɗanda suka ɗauki matakin dakatar da kai abinci yankin kudancin Najeriya wato aka shiga yajin aiki kenan. Shugaba Dr. Muhammad Tahir wani hali kuke ciki ne yanzu? Halin da muke ciki muna halin yajin aiki na sai baba ta gani na rashin kai kaya abinci ko ina. Dalili kuma shine duk kisan al'ummarmu da ake ba gaira ba dalili, kuma mu 'yan Najeriya ne wa'inda suke kisan nan, suke kisan gilla nan 'ya'yan Najeriya ne, ba wanda ya fi karfin doka a Najeriya nan. Sannan daga faruwa abin da ya faru a insas har abin da ya faru a nan sasa ibadin, kisan gillan da aka yi mana babu wani wanda ya ci mana kosan. To wannan mun tsunduma ne akan wanda suka nuna ba sa ƙaunan mu a can, to dole za mu tsaya mu yi takatsantsan domin mu gudu mu tsira da rayukanmu. Faɗa mana zuwa yanzu wani hali ake ciki, shin an daina kai kayan abinci da shanu kudu kwata-kwata a sanadiyar wannan yajin aiki da kuke yi? Kwata-kwata mun daina kaiwa, kuma ba za mu kai ba. Ya mutumin da zai dinga kashe ka yana maka kisan gilla, sannan kuma za ka dinga kai masa abinci don saboda ji daɗin kashe ka? Saboda haka ba za mu kai ko ina ba. Kuma ina muna ji. Kuma wannan ba mu ma fara ba. Ban gane ba fara ba, bayan na san dai kun dakatar da mutanen ku daga shiga yankin kudu, kuma ka ce ba fara ba. Dalilin abin da yasa ban mu ce nace ba mu fara ba, ai mun fara ne tun ranar Alhamis, amma kuma ba mu san lokacin kare ta, shi yasa nace ba mu fara ba. Ai kalma ce ta Hausa. Faɗa mana menene za a yi, ko kuma menene a takaice waɗanne irin manyan dalilai ne yasa kuka kai ga ɗaukar wannan matakin na gaba ɗaya? To dalilai da zan gaya maka dalilai guda 5. Na farko, inda muke zaune da su a nan lafiya a nan arewa, to dole ne mu ma a bar mu zauna lafiya da su a can, domin saboda dokar Najeriya ta ba da dama, ɗan Najeriya ne yana da dama kuma yana da hurumi ya zauna ko ina a cikin Najeriya ne. Ba wani wurin da gwamnatin constitution na Najeriya ya keɓe akan cewa shi an keɓe masa wuri kaza ko kuma shi an keɓe masa wuri kaza, babu a dokar Najeriya. Saboda haka dole ne a bar mu zauna a ko ina mu yi kasuwancin mu kamar inda muke zaune da sunan lafiya kalau. Na biyun sa, dole ne sai an samar da tsaro a rayukan mu, wanda ya zamanto ba za a dinga barazanar kisan irin wannan kisan kiyashi ba. Dole sai an ɗauki mataki wanda ya zamanto duk wanda ya aikata, to lalle ya tabbatar cewa lalle hukuma ta san cewa ya aikata laifi. Na uku, wayannan wanda suka yi mana kisan gilla tun daga insas har zuwa sasa, dole hukuma ta farauto su, ta kama su, domin saboda a gurfanar da su akan ce sun aikata laifi. Idan kuma ya zamanto wannan nan ba aikata laifi bane fa, kada ya zamanto a ce wani wanda ya zamanto baya ta'addanci a tura shi ya je ya ta'addanci karfi da yaji, ba ma bukatan haka. Na ukunsa kuma, dole ne wa'annan al'ummanmu da aka kashe babu gaira babu dalili, ba su ci ba su sha ba, da kuma dukiyar mutane mu da aka kona, da shaguna da gidaje da dukiyarmu da motocinmu da aka kone, wannan yana daga cikin sharuɗan dole sai an biya mu, ba ma kuma gudun komi akan wannan. Na hudun shi ne rashin tsaro akan kayanmu, wanda zai zamanto a kasuwancin kawai kafin mu je an raba Najeriya kamar ba ƙasa ɗaya ba. Ya zamanto nan idan ka tashi lafiya kalau za ka je, idan ka tashi wani wuri kuma ba za ka je lafiya ba. Yanzu misali kamar daga Adamawa, in ka ɗauki kayanka misali tun daga Mubi, maimakon ka bi ta Taraba, Benue, Plateau, Cross Rivers, Ebonyi, Abia, har ka je Port Harcourt, za a kashe sama da naira 450 zuwa naira 500. Alhali kuma ƙasa ɗaya ce. Idan can ɗin ba ƙasar nan ba ce, to dole ne ya zama to a ba mu passport wanda za mu ce cewa lalle wata ƙasa ce za mu shiga. Amma in a Najeriya ne, dole ne a dawo da doka da oda, mu masu bin doka ne. Saboda haka mun yadda mu biya haraji na local government ko na state government a duk abin da take bukata akan kowane irin nau'i na kaya.
a can inda za mu sauke kuma dole ne mu biya su kowane irin nau'in kaya mu biya su haraji na local government ko na state government. Amma daga inda muka biya muka tashi muka karɓi takardunmu na haraji na local government na state government, sannan duk local government da zaka taka, duk farwayen da zaka taka sai ka biya. Idan kai magana sai su ce ma this is my papa land. Labarin da muke da shi yanzu, kayan abinci kamar sun fara yin tsada sosai a yankin kudancin Najeriya. Shin so kuke yi ku horar da mutanen kudu su samu karancin abinci har su gane muhimmancin, ko kuma menene asali kuke nufi ne? Asali dai idan suka san haka ɗin ai su ne za su baka bayanin wannan, domin saboda mu kisan gillan da aka yi mana kuma ba wanda ya ce mana komi, daga sarakunan su har gwamnonin su har kowa da 'yan siyasa ba wanda ya ce mana abin da aka yi musu dan laifi ne, ba wanda ya ce mana kala daga ciki. To mu dabbobi ne, to saboda haka mun yi wannan ne domin saboda na daidai mu kare lafiyar al'ummarmu, mu kare lafiyar membobinmu, domin ba mu yadda a ji ana kashe su a banza ofi ba. Saboda haka muka rike wannan kaya. Idan muna da muhimmanci, 'yan arewa tana da muhimmanci a kudu ko south ko south east ko yammacin Lagos za su gane. Idan kuma ba mu da amfani a ciki, mun yi alert ne domin su gane cewa mu ba zaune gari banza ba ne, ba kara zube ba ne. 'Yan arewa muna da 'yanci, muna da dukiyarmu wanda ya zamanto ba za a ce mana mu kaska ne raɓar jini ka sha jini ba. Dr. Muhammad Tahir, faɗa mana me kuke tsammani ya jawo muku tsana daga wajen mutanen kudu inda ake samu ana kashe ku? Wani laifi kuke wa mutanen da ya jawo haka? Ka manta da magana da Malam Aminu ya faɗa? Yaƙin Najeriya ta mutum uku ce, daga shashasha sai ɓarawo sai mahaukaci. To ku a cikin ukun a wani bangare kuka samu kanku a ciki? To yanzu dai mun tafi kanmu a cikin shashashu din, domin saboda ba mu san ciwon kanmu ba, mun zama ba mu da zuciya, ba mu da kishi, ba mu da haɗin kai. In ba don wannan ba wallahi duk Najeriya na ba wanda ya sai daga arewa yatsa, domin arewa kowane ne a cikin duniyar nan, a cikin Najeriya inda ya san Najeriya, wallahi arewa zamanin su Sardauna na arewa ba kara zube muke ba. Yanzu ma kuma ba za mu zama kara zube ba. Saboda haka dole ne a zo a yi zama ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Idan kuma ba haka ba, to kowa ya ji a jikin shi. Yi mana kiyasi a takaice irin asarar da aka samu, musamman ma watakila wanda aka sani kwanan nan na kasuwar sasa din na Ibadan. Nasiru ba zai iya gaya maka kiyasi ba, domin saboda har yanzu muna tattarkiya. Shekaran jiya na an ga mana gawa 17 har ma sun rube. Ballantana wayanta an kashe mana wajen kusan 150 da wani abu, akwai wajen 56 suna asibiti a wurare daban-daban. To saboda haka asaran da aka yi sai dai Allah, amma muna nan muna tattara kiyasi yawan shaguna da kuma yawan motocinmu da kuma yawan gidaje da kuma yawan rayukan da aka kashe. Muna da labari ko waɗanda suke zamewa su bijirewa umarnin da kuke bayarwa su nemi kai abinci zuwa kudu. Kuna da wannan labari? Muna da wannan labari. Suna daga cikin shashashu ɗin ai. Suna daga cikin shashashu. In ba dan shashasha ba, yaya za ka yi kana kai dukiyar nan ma wanda yake halaka ka, kuma kai kake dukiyar nan daga ɗaka ɗauka ka kai din, kuma ka kai masa ya ci ya ƙoshi ya yi tumbi kuma ya zai halaka ka, amma duk da haka kokowan lalle sai ka kai masa. In ba shashasha ba waye haka? Ai wayannan masu guje-guje akan ce lalle sai su kai musu wannan abu akan neman yancinmu da kuma neman cewa arewar ƙasa ce, kuma mutane wanda ya zama suna da karanci kuma suna da dukiyarsu, ba zaman kara zube ko kuma zaman kaska muke ba. Ai da ba za a yi haka ba. Saboda haka duk wayanda suke wannan guje-guje suna ganin za su yi kuɗi ranar ɗaya, ƙarya ne, kuɗi sai Allah ya yi shi. Zuwa yaushe kuka kayyade za ku dakatar da wannan yajin aikin? Wannan amsa shugabanni su za su bayar, walau gwamnoninsu na can, walau kuma shugabanninsu na gargajiya na can, walau kuma gwamnatin ƙasa ko kuma 'yan majalisar su ne za su ba da amsan lokacin da za a janye. Ina da labari a tarihi cewa in mutum aka ga ya yi layar zana ya ɓace sai a ce ya koma kurmi ne, wato ko Lagos ko yankin kabilar Igbo da sauransu, sai can watakila ya fara tsufa ne yake dawowa gida. Ya mi za ku ce kan irin waɗannan mutanen? Hausa suka ce da kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kuma samun sai bango ya tsage, kadangare zai samu wurin shiga. Saboda haka duk wanda ya zama yana ganin cewa ka ubansa a haife shi a can, ko kakan shi a haife shi a can, ko shi ya haife shi a can, ya girma, ya yi libasi, ya yi wane ne kaza, mafarki ne yake yi.
arewan nan ita ce gidan uban kowa inda dan arewa ne, saboda haka kowa ya kuma kurmin nan ya je zauna a gindin kwakwa ko kuma yana ganin kallon cewa shi ya waye wane ne kaza kaza, arewan nan da ita za ka dawo. Kuma idan ya zama tun baka dawo amma ran da aka fara kai da kai shekara 30 a haife ka can ko a haifi ubanka a can, hada za a kashe ku. Saboda haka muna nan ba za mu iya watsi da arewa ba. Akwai wasu masu sharhi a ƙarshe kenan da suke cewa wannan ma fitinar ta shafi daga masu neman raba Najeriya ne 'yan biyafara, mutanen su Nnamdi Kanu kenan a kudu maso gabas, sai kuma mutanen kudu maso yamma an ce batun watakila zaben 2023 ne yake jawo da wannan fitinar. Kuwa kungiyar ku me kuka dauka? Mu kungiyar mu Najeriya ɗaya ce kuma dunkulalliyar ƙasa ce, amma idan mutum yana mafarkin cewa in an raba akwai wata riba, to a raba mana kowa ya ga riban garin su. Amma ba ma fatan cewa a raba Najeriya, mu duka uwa ɗaya uba ɗaya nan haka ya kamata mu zauna, kuma mu zauna lafiya kalau. Su da suke mafarkin cewa a raba ko kuma don saboda wani biyan bukatunsu, to bi izinillahi ta'ala ba za su samu biyan bukatunsu ba akan don saboda sai sun halaka mu. Mun sani cewa abin da ya shafi wa'annan abubuwa da yake faruwa a arewa setup ne, wata kullalliya ce wadda ya zamanto lalle sai an tilasta mu, an cusa mana yunwa ko an cusa mana rashin ilimi ko kuma an raba mu da dukiyarmu kamar shanu da kayan gona da sauransu. Allah yana nan kuma mun sani duk masu shirya sai akwai ranar da za a zo a fasa kwai. An ce ko wasu jami'an tsaro da suke neman wargaza wannan yakin aikin naku. Mun san da su, amma muna tun daga abin da ya shafi shi wanda ya san kanshi akan cewa yana turawa don saboda a wargaza wannan tafiya. Ba zan kama sunan kowa ba yanzu, amma kifi yana ganin sa mai jar koma, ko kifi yana ganin ka mai jar koma. Daga yau zuwa gaba duk wani jami'in tsaro ba mu ci ba mu sha ba mu daki kowa ba mu zage kowa ba mu tara tashin hankali ba, mu ba 'yan ta'adda ba ma kuma karnin ta'addanci ya je ya wargaza mu, to za mu zo mu fasa kwai. Kowane irin jami'in tsaro kuma ba za mu ji tsoron komai ba yanzu, tura ta kai bango. A ƙarshe gaba ɗaya ko wani jami'in gwamnati daga fadar shugaban ƙasa ko daga jihohin na wanda ya tuntube ku kan wannan matakin? Babu wani, ai shi yasa nake maka magana. Daga nan jami'an nan gaba ɗaya ba wanda ya taɓa ce mana kala, tun daga fadar shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Su kuma yadda suka yi mana ta'addancin, ba wani gwamna ko ba wani shugaban ƙasa ko mai gidan sarki ko wani abu wanda ya ce mana kala. An mai da mu shashashu din ta baki Malam Aminu Kano. In ba dan haka ba ya za a dinga irin wannan kisan kiyashi? Mun zo mun rubuta takardu ba ɗaya ba biyu ba uku ba, har yanzu kamar an kai wasiƙun gidajen kurame. Ai bai kamata ba. Dr. Muhammad Tahir mun gode kwarai da gaske. Ni ma godiya ne ke madalla Malam Nasir.